zeta parada zanda bragado scandal da bayan za mu je apostu haka take yawa a da kitan mura da gaske gaba da gabanta aljaniya ta kauta yace akwai maza a gaba ciao lafiya imam Allah babu ja da baya ishara ya ci ne kai buga tambuna biyayi su babu ja babu ja da baya biyayi su babu ja da baya Allah ga jana ga tamfa ba za mu ji tsoro ba za mu firgita ba za mu rauna da ba za mu razana ba kai da maza su ji tsoro ban malahira sai ba ku kai sojojin babu ja da baya fa masu bi ya ta karan batun da biya danno gado da mahasada ya danno autan zaji ikon Allah sarkin waka basfal yamiya mai takama da ikon Allah shi aka ta mujalin zami manzo Allah ko bani amsa ruwan Allah ai shi annabin Allah annabi ai baya bara almasihu ya rafa na da asara ka gani yau bana bara da Yesu nake gadara ina shaida bari in ja zabura the Lord is my light and my salvation whom shall I wanda turanci the Lord is the strength of my life of whom shall I be afraid when the wicked even my enemies and my foes came upon me to eat up my flesh. They stumble and fall. Door and host should encamp against me. My heart shall not fear. Your war should rise against me. In this will I be. Kai hatara ya muje sarkin waka ta ina ka fito waka farai ina za ka je farai kayi wanka ne wawa magana da ka waka tafiyar ka waka abincin sa waka kana da baya zaki yan afadan kasan nan da yawa na koyi da kai gunwa da Allah muke tunkawo ƙaryan kai na bukai ka busha Allah ne ka tanka na gode da addu'o'in ku masu bi Allah ya biya amin lahiya zakina almasihu kai dai da kai nake tinkaho ini na mutan su sai ka mai shayi na babban har yau ni ke yi ba a samo canji na ba zaki kwarai kuwa kai ne gata na munafurci da tashin hankali bai hana ni bishara masada sun bada sun kasa mayu sun bada sun kasa har altar taimakon Allah ya autan zaki yau shekaru da yawa ina jan zare na bai sanke ba kama da ikon yau shekaru da yawa ina dake da kwaina bai fashe ba yesu ne gatan no retreat ina saranda bishara yaki ne to babu ja da baya sojojin yesu ba za mu firgita ba ba za mu raunana ba ba za mu raunana kai da maza su ji tsoro ban malahira kai ba kai sojojin yesu muke tinkaho ba masu bi ra'ayi lambar mota kana Kano ka sa na Taraba kai wa kowa da kiwon da ya karbe shi makwabcin mai akuya ya tsaye kura God punish the devil ƙaryan kuma hasada ƙaryan kuma na bakai ƙaryan ku yan adawa na gida ko da na tudu ko na gangare na birni ko na kauye babu wani mahaluki ba
shugaba a ƙasar nan da zai hana bisharan ye. Nobody can stop the gospel. Haushin bakin kare bai hana kura shiga gari. Kurnanin bakin zaki ba zai sa mu ja da baya ba. To babu ja da baya sojojin yayi su can. Babu ja da baya, yayi su babu ja da baya, fama su babu ja da baya, yayi su babu ja da baya, fama su bi. Ja Allah sai dan wahale, wawa ya ce babu Allah. Kai bishara yaki ne ba ƙarya ne ba. Giwa a raye sai dai kallo, dan ba a cinye toren giwa. Zaki cikin awakai sarki ne almasihu zakin yahuda. Wane rago da sunan zaki, wane kare da hantar kura, balle ma a ce wai na zaki. Wane kaza da hanjin jimna, almasihu zaki na a gaskiya ka wuce kallare. Wankan wuta fa ba kara, waya hadari malfar duniya, dare ka rasa ko ina. Barban dutse sai dai na ba wai a gano ba. Rana ka wuce kallo sai dai hange wa ƙarya ne ba. Kai bisharar yayi su yaki ne, ko na so ko ba so. The one diluted the gospel must be promulgated worldwide. Babu ja da baya, babu ja da baya, can yayi su babu ja da baya, fa masu bi babu ja da baya, bin yayi su babu ja da baya, ashe ko za a yanka mu mai rantse, babu ja da baya, ashe ko za a kulle mu mai rantse, babu ja da baya, fa masu bi da bindiga ko da bama bamai, babu ja da baya, yau ashe ko mai tsanani ko mai wahala, babu ja da baya, fa masu bi babu ja da baya, bin yayi su babu ja da baya, fa masu bi babu ja da baya, bin yayi su babu ja da baya, fa masu bi. Alhamdulillah, ya hiya abu zubillahi.